Lecturer Zanzaro wanga da kake ganin ɗaliba ta ce. Wannan? Ita take ɗaukar first class a aji. Wannan? Ita kuwa bari ma ka ji. Murja, after the count of 2 sing the national anthem. 1, 2, go. Arai kan kofan sha Nigeria kolobi Musa amfala sha Wallahi sabo. Anze Lale wawak Awayi raka kale kwaji inbe Dusa amma wani shaɗan amfure Nigeria kolobi amfure Nigeria Ina kai wallahi dawo. Wallahi ba ita bace. Ba ita bace? Kamar ce ta yi yawa. Yawa. Ni ma kaga ɗalibi na nan ne. Wanga? Nan da kake gani ne digiri biyu gare. A hakan? Bari yanzu ka jiya in bashi wata kalma ka je ta turanci ka je yadda zai hodinta. To ina sauraro. Kai dan dudu. Ce characteristics. Allah ni ma ba shi bane.